Shin kina ɗaya daga cikin matan da suke fama da ƙaiƙayin farji ko na ce ƙaiƙayin gaba? Insha Allahu kin zo wajen da ya dace. Yanzu insha Allahu matsalarki za ta kau. A cikin wannan bidiyon insha Allahu za mu yi bayani akan na farko ƙaiƙayin farji ko ƙaiƙayin gaba, na biyu abubuwan da suke saka ƙaiƙayin gaba ga mata, na uku yadda za ki magance ƙaiƙayin gaba, sannan na hudu hanyoyin da za ki bi domin kare kai daga ƙaiƙayin gaba, sannan na ƙarshe muhimmancin zuwa asibiti domin bincika lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ishaq A. Muhammad RCHP Lafiya Jari Hausa TV. Ku yi liking, ku yi subscribing domin ta haka ne idan mun sa sabon bidiyo za ku dinga samu. Bari mu soma. Shin wai ma me ake nufi da kalmar ƙaiƙayi? Idan aka ce ƙaiƙayi ana nufin duk wani abu da zai dinga sanya ƙaiƙayi a jikin mutum, ba wai sai lalle iya gaba ba, a jikin hannu ne ko kuma a jikin bayansa ne da dai sauransu. Amma mu a cikin wannan bidiyon insha Allahu za mu yi bayani ne akan iya ƙaiƙayin da ya shafi gaban mace. Me ake nufi da ƙaiƙayin gaba? Shi ƙaiƙayin gaba wani ƙaiƙayi ne da yake addabawa gaban mace ta dalilin rashin tsafta ko kuma ta dalilin amfani da wasu chemicals ɗin da za su iya haifar da matsala, ko kuma ta dalilin abin da muke kira infection, ko kuma ya kasance ta dalilin canji daga cikin sinadaran da suke sarrafa jikinta. Abubuwan da suke saka ƙaiƙayin gaba, abubuwan da suke sa ƙaiƙayi a gaban mace, na farko akwai chemical irritants. Shi wannan chemical irritants ɗin irin ta iya yiwa kamar irin su magani ko kuma wasu kalolin abinci wanda suke container din irin chemicals din da zai iya kawo canji a cikin jikin mace, ko kuma ta iya yiwa wani spray ne haka da take amfani da shi domin magance ɗoyin gaba da dai sauransu, irin spray din da ake fesawa. To ya kamata kafin duk wani abu da zaki amfani da shi domin kiyaye lafiya ya kamata a ce sai da shawarar ma'aikacin lafiya. Na biyu vaginal yeast infection. Shi wannan infection ne da yake kosin daga wata kwayar halitta da muke ce mata candida albicans, ana kiran cutar candidiasis. To shi ma wannan yana kosin ɗin ƙaiƙayin gaba. Sannan na biyu shine bacterial vaginal infection. Shi ma wannan yana nan kamar irin groups ne na microorganism irin ƙananan halittun da ba ma iya ganin su da idonmu sai da amfani da microscope. An ce microscope wani abu ne da ake magnifying ɗin object, abin da yake sa abu ya girma yadda za mu iya ganin sa, ko kuma in mun sa shi a under microscope ya karama halitta da wanda idan ka ba za ka iya gani ba, amma aka sa da wannan microscope din za ka gan shi cikin sauki. Sannan na gaba hormonal change. Su aka ce hormones wasu sinadarai ne da suke sarrafa duk wani activities na jikin mutum. An ce activities ana nufin duk wani kai komo da duk wani abu da mutum yake yi, hormones da su ake amfani wajen sarrafa shi. To wayannan sinadaran idan suka samu canje-canje ta dalilin mutum ya sha magani ne, ko kuma ya shaki wani chemicals din ne, ko kuma ya ci wani abinci da yake tasiri da wani chemicals wanda zai sa wannan hormonal changes din, to sai ya zamana tana samun wannan ƙaiƙayin na gaba. Sannan na gaba sexual transmitted infection ko sexual transmitted diseases, irin cututtukan da ake ɗauka ta ɓangaren wajen saduwa haka da dai sauransu. Sannan na gaba shine stress. Idan ya zamana mace tana irin aiki overworking din nan wanda zai sa gajiya a wani ana activity kai kuma an yi kaza ba a zauna an huta ba tsawon lokaci, to irin wannan shi ma it may likely zai iya sawa, amma ba wai lalle ya saka ba. Sannan na gaba sweating, gumi kenan. Idan alal misali mace ta yi gumi da yawa, to idan gumin nan ya je yakan iya, in ya dan jiku haka especially ma idan da dauda ko da microorganism kananan halittu kenan a wajen, zai iya jikuwa sai ya dan ba da wani reaction sai ya zamana wajen ya zamana kamar yana mata ƙaiƙayi kenan. Sannan na gaba razor burns. Ta iya yiwa kin aski gashin da yake gaban, to wannan askin idan ya zamana datti ya dan taba koya ne kai, ko ma datti wani sa'in bai taba ba, zai zamana wajen yana dan fitar da wasu ɗan kananan kuraje haka, to wannan kananan kurajen shi ma zai taimaka wajen sa wannan ƙaiƙayin gaba. Yayin da shi gashin wani sabon gashin yake kokarin tsurowa, wani sa'in yakan dan fito da wasu yan kuraje wanda suke zuwa da wannan ƙaiƙayin na gaba.
sannan na ƙarshe shine eczema. Shi wannan eczema din wani abu ne kusan kamar kyasbi kenan, za a ce mai haka dai, wani haka dai zaki yin shi a fito a jikin fata, to shi ma wannan yana sakawa. To sannan kuma yadda zaki magance ƙaiƙayin gaba. To gaskiya wasu daga ciki a dai wannan bayanan based on wannan document din aka ce some vaginal discharge is normal, however unusual discharge might be the result of an infection. To ya kamata ma mu san alaka tsakanin ƙaiƙayin gaba da kuma shi wannan discharge da ake samu. Wani sa'in discharge yana zuwa da ƙaiƙayin gaba, to wani sa'in shi kuma wani discharge idan ya zo a gaban mace normal ne, ba wai matsala ba ce, saboda akwai irin ruwan da ake samu wanda yake wanke kwayoyin cutar da suke cikin gaban ta, yake wanke su ya fitar da su. Wani sa'ilin kuma akwai irin ruwan da yake ciki wanda yake taimakawa wajen yin jima'i da dai sauransu. To irin infection din da yake zuwa da ƙaiƙayi, irin misalan su ne kamar irin su vaginal yeast infection wanda muka bayanin sa a baya, wanda muke kira da candidiasis, wanda ake causing by the candida albicans. Sannan sai na gaba cervical infection, shi ma wannan da kawai infection wanda microorganisms za su iya causing ɗinsa. To bari mu koma abin da ya kawo mu, yadda zaki magance ƙaiƙayin gaba. Na farko akwai wear cotton underwear and change underwear daily. To aka ce wear cotton, abin da ake nufi a nan wajen, a cikin ɗan kamfai ɗinki zaki ɗan saka cotton, wani abu wanda zai zama ya raba tsakanin gabanki da kuma ɗan kamfai ɗinki. To shi ma wannan yana taimakawa wajen rage wannan ƙaiƙayin. Sai aka ce change underwear daily, ya zama ana canza ɗan kamfai kullum. Wata sai ki gani ɗan kamfanta sai sati guda, wani ya wuce kwana 2 kwana 3 da dai sauransu. To duk wannan gaskiya yana da matsala ga lafiya. Yawan canza shi yana prevention in infection ma da dama, cututtuka da dama da suke addaba. Sannan na gaba avoid sensitive soap, lotion and bubble bath. To akwai irin sabulun da suke da matsala wa'anda idan suka je wannan, to idan aka ce avoid sensitive soap, lotion and bubble bath, ana nufin akwai irin sabulan da suke zaki dai a karan kanki kina amfani da su zaki ji kina jin canji a jikinki, su ta dalilin su ma zai ringa sa miki wannan ƙaiƙayin gaba. Ko kuma lokacin da kike yin wanka akwai irin wannan kumfar sabulin, idan kina yawan bari tana shiga gabanki, ita ma za ta iya sa miki wannan ƙaiƙayin. To sai na gaba shine change out of wet or damp cloth right after swimming or exercise. To idan ya zama da cewa dan kamfanki akwai lema a jiki, to shi ma wannan zai iya haifar da wannan ƙaiƙayin. Ko kuma na ya zama na kin je misali kin yi gudu, idan kin yi gudu dama fa su wannan ƙananan ƙwayoyin halittar ana samun su akan iska, akwai su a hannuwanmu, jikinmu, bakinmu, ko ina suna nan, kuma wasu daga cikin suna sa mana cututtuka, wasu kuma suna taimaka mana. To akan iska za ki iya ɗebo su, idan suka haɗu da gumin da yake jikinki, shi ma wannan ya haɗe yana saka wannan ƙaiƙayin. Sannan na gaba eat probiotic to reduce the chance of getting yeast infection. Abin da ake nufi a nan wajen shine aka ce probiotics, ana nufin akwai wasu kalolin abinci da suke containing din wasu ƙananan ƙwayoyin halitta da muke kira da normal flora. Su wayannan normal flora din su ma ƙwayoyin halitta ne, to amma su ba irin wanda suke cutar da mu bane. Su suna taimakawa jikinmu ne wajen kare mu daga wancan wanda suke cutar da mu din. To irin abincin da ya container din yake dauke da irin wannan normal flora din su ne misali kamar akwai yogurt da dai sauransu. To na gaba kuma use warm water and gently cleanser to wash genital area. To idan kika tashi ki samu ruwa mai dumi, ba wai ruwan sabulu ba ko wani ruwan sabulin salo ko dai wani chemical, ki sa wani chemical makamancin haka, a'a ruwa mai dumi kawai zaki dinga samu, ki dinga wanke gaban ki da shi, yana wankuwa sosai yanda ya kamata, ba wai kuma ruwa mai zafi ba, saboda shi ruwa mai zafi zai iya zama zai cutar da wannan bangaren, saboda bangaren yana da saurin karbar zafi ko kuma abu dai sensitive haka. To na gaba shine use condom during sexual intercourse. Shi wannan ana nufin idan aka tashi a dinga amfani da kororon roba a yanda kike da wannan matsalar, lokacin da za a sadu sai a amfani da kororon roba. To sannan na ƙarshe kuma shine avoid using product like vaginal sprays and ductils. To irin wannan vaginal sprays din da ake siya wai wanda suke kare ɗoyin gaba ko wanda suke menene suke wani ne, a'a akwai irin yanayin ɗoyin gaba fa da shi wannan is normal in dai ba irin warin nan sosai ba, kawai ki dinga amfani da ruwan ɗumi kina wanke gaban ki. Yawanci more especially wanda ma za ki siya kiga suna kamshin nan, su wayannan duk suna saka irin waɗannan ƙaiƙayin gaba din, to sai a dinga kiyayewa. To
yadda zaki kare kanki daga kamuwa da kaikayin gaba, na farko ki dinga wanke gabanki akai-akai, ko da yaushe kenan ki dinga amfani da ruwan dumi kina wanke gabanki akai-akai, ba wai ki dinga amfani da sabulu ba, akwai ruwan dumi ma ya isa akai-akai. Sannan na biyu, ki daina amfani da duk wani sabulu da kika fahimci yana baki matsala. To ke da kanki zaki kokari ki fahimta ki gane cewa wannan sabulun fa idan nayi amfani da shi nakan fuskantar wannan matsala. To in dai ba wai likita bane ya rubuta miki shi, ki daina amfani da shi. Amma likita ne ya rubuta, sai ki koma ki je ki ga mai abin da yake faruwa. Sannan na gaba, ki daina amfani da spray na farji. To shi wannan spray din, akwai wasu irin spray da mata suke siya wai saboda idan gaban su yana wari ko wani makamancin haka. To irin su gaskiya yawancin su suna bada matsala, amma majority mafi rinjayen wanda suke bada matsala irin waɗanda zaki ji suna kanshi sosai din nan, to su ne masu bada matsalar yawanci. Ma wanda ba sa kanshi wani sa'in akan ba fiye samun matsala tare da su ba. Sau na ƙarshe, ki daina barin jikakkun kaya a jikinki immediately bayan kin gama wanka, ko ruwan sama ya taba ki, ko kin yi gudu, kin yi gumi, ko dai wani abu makamancin haka, kake ba wannan jikakkun kayan a jikinki, ki kokari ki canza su. To sannan na ƙarshe shine muhimmancin zuwa asibiti domin ganin likita. To a asibitin nan ne likita, in kin je zaki samu likita zai bincika lafiyarki, saboda to abin da muke nufi a nan waje a takaice shine idan kika dan gogore duk wayannan abubuwan na baya, dabarun nan na baya, idan musu ba, to yana da kyau ki je wajen likita domin ya bincika lafiyarki, saboda muna da abubuwa da dama da suke saka wannan matsalar ta kaikayin gaba. Ko a asibiti ma wani sa'in sai likita ya aika ki can laboratory, an yi wasu tasa an yi gwaje-gwaje, tukunna zai hada tare da experience ɗinsa ya gano matsalar, ya san magungunan da zai rubuta miki. Shi yasa ko da yaushe muke shawartar mutane su dinga zuwa asibiti domin bincika lafiya. To mun gode da kyau da to kamar yadda aka saba, muna godiya da kyau da kuka ba mu lokacin ku domin tsayawa sauraron mu a cikin wannan tasha ta mu ta lafiya jari. Ku yi liking, ku yi subscribing, domin da haka ne za ku dinga samun sababbin bidiyoyin mu idan mun saka. Sannan kuma da Allah a yi sharing, saboda wannan sharing din zai taimakawa wata daga cikin irin matsalar da take fama da shi. Allah ne kaɗai ya san irin adadin mutanen da zai taimaka. Mun gode, sai an jima.